Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban inspector general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alƙali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin commissioner 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Duku MSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. To, wannan mata da kuke gani akwai zarge-zarge da dama a kanta, wanda yanzu haka dai mun samu masu ƙara a kanta, mutane guda bakwai wanda wasu ma sun kira suna zuwa akan cewa babbar 'yar damfara ce. In ta sayi kayan mutum sai ta kwashi kayan, sai ta yi maka alert pack, sannan kuma ta kwashi kayan ta tafi, wanda da korafin yayyawa kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle duk inda take a kamo ta, wanda Ubangiji Allah ya ba mu nasara muka kamo ta. Bayan an kamo ta, tuni dai an samu masu korafin ga su, wanda wasu a shaguna, wasu ma a wuraren da suke kasuwancin su ta sai kayayyakin su gaba daya, ko ta yi musu ko kuma ta nuna musu irin wannan fake alert, sannan ta tafi da kayayyakin su. To, an ce dai waka bakin mai ita ta fi dadi, ga ta nan za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da karfi. Me sunanki? Fatima. Sunanki? Fatima. Fatima wa? Umar. Shekarunki nawa? 27. To, ai da karfi za ki magana ko? 27. To, ga zarge-zarge akan ki da dama, kuma ga mutane masu kara akan cewa kin yi siyayya, kin nuna musu alert, kin musu transfer. Me gaskiyar wannan magana? Shin kina yi ko ba kiya yi? Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga ciki na san su cin ne muka, in ce zan sa muka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba, sai suka juya abin suka ce fake alert. Kuma to ai ga su ba mutum ne ba wajen anan, mutum nawa ne a cikin shidan nan kika san cewa kin musu haka? Dukan su. To ke tsaya, to yi mana bayanin ke wace dabara kike ko? Wani lokaci nakan ce bari yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka shi kenan, wanda Allah ya bani iko na maida mai nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da kudurin yanzu zan basu abin da ke hannu su yi min lamanin zuwa in basu. To ai tsaya mana, ai duk baki mayar musu da kuɗin ba sai da kika zo hannu, sannan kike tunanin wai za ki mayar musu da kuɗin. Kuma yanzu ga shi dai a takaice, fa daga kama ki ga mutane bakwai an samu, shida suna nan, ɗaya yana hanya, kuma an ce wasu ma suna nan tahowa. To ke wani abin da yake yi da dai ne? Insha Allah shi ne. Kamar wani irin kaya da wani irin kaya kike zuwa ki musu alat din, ki nuna musu? Irin kayan da nake saida su ne huɗata ni dama, nakan saida atamfa, less da shadda, su ne dama abin da nake saida koda. To kina karɓa kamar na nawa da na nawa? Duk da dai duk gasu kuma za su bari na nawa kika? 40-50. To kin yi makaranta ne? Na yi makaranta. Wanne kwali kike da shi? BSc. Ame? Computer science. Computer science? Eh. Amma ke baki tunanin ki amfani da basira ki ta hanya mai kyau ba kike wannan abu? Daddara ce ta same ni. Na? Ina fatan ta zo min ƙarshe. To tsaya, wai idan kika karɓi kuɗin nan ma me kike da su? Yawanci ko su ma lokacin da suke ce na karɓi kayan su, a lokacin da na aure mai gidana ne, ya zamto kullum sai ni nake riƙe mu, ni zan sai mai karak, yana shan karak. Zai yana shan karak officer ne tun da ya samu posting ya tafi Port Harcourt. Ya zo tun ina da jari na kullum shagona, na zo ba ni da komai, kuɗi na suka ƙare, kaya na suka ƙare. Sai kai ga sai na je na karɓi kayan mutane bashi, na zo ban iya karɓar bashin ma, sai dai in je haka in maka dabara in karɓi abinka, in tafi Allah ya raba ni da shi yanzu. To shi ne yanzu da bana tare da shi da na da Kano da zama, sai mutane suka zo suke. To ke yanzu tsaya da Allah, wani abin da kike yi da dai ne? Insha Allah na gina. A da dai ne? A. To me jan hankalinki ga matasa, ko in ce mata irin ku da su kuke wannan harkar ta damfara? Farko dai duk macen da za ta yi aure ta nemi namijin kirki wanda zai iya riƙe ta, na biyu kuma taimakon ta faɗa ita. To Allah ya kiyaye, kamar yadda kuka ji ta faɗa, yanzu dai ga masu ƙarar za ku ji su kuma ba a san su, saboda sun faɗi dabaru da dama da ta yi amfani da shi wajen cutar da su, wanda ga su ɗaya bayan ɗaya. To malama, me ya faru ne? A ni shop ina ta je ta ɗauki kaya, ta nuna fake alert, ta kira waya ta ce in ba a gani ba tana sauri ana jiranta, in ba a gani ba a kira ta a waya. To tunda ta fita ba ta ƙara ɗaukar wayar mu ba, sai zagi iyaye da cin mutunci da tiritinin ma da ta ringa yi, na cewa idan ma ba mu kyale ta ba shagon mu ma mun daina samun kwanciya. Kayan nawa ta karba? Kayan 65,000. To yanzu ya kika ji da ke ga Tazo Hannun? A ni farin ciki ne da aka kama ta, saboda neman ta nake, zan bi hakkina akan tiritinin dina ma da take yi. To ke ma ga ki kin zo Bamfai, ke kuma me te miki da ƙarfi? Fake alert da yi mai. Fake alert. Ya taimaki fake alert din? Ta zo siyan kaya ne a shagon mu, sai ta
turo fake alert sai ta nuna maka za ta kira sunanka na nawa ne 80 to ta da miki da shi bata dawo da shi to hajiya ke ma gaki a banfai me ya kawo ki transfer ta mun fake alert na nawa ne 90,000 me ta siya less ta siya guda 3 da jaka guda 1 to tun daga lokacin kin kara ganin ta ban kara ganin ta ba sai da aka kamo ta to yanzu ya zaki ce da yan sanda da suka kamo ta suka yi wannan sai da in ce nagode ba abin da zan ce sai godiya to hajiya ke ma gaki ke kuma me aka yi miki tazo gidana ta mu fake alert na 150,000 ta tafi shagona ta yi fake alert still so 37,500 sai ta da ta karbi voil guda 3 to yanzu dai total kudi nawa ne kudi aka 230,500 kin kara ganin ta bayan ta yi ba kuma ganin ta ba sai da aka kawo to yanzu me zaki ce ga yan sandan Kano godiya niki Allah ya kara musu matsayi to hajiya ke ma dai naga kina murna da kika ga an kamo ta ke kuma ya aka yi miki tazo shop dina ne ta sai a tamfofi Taiman transfer fake alert. So ta ban number ta ina kiranta ma ba ta dagawa. Sai ta zo ta sa video a status na saving din shi. Na zo na kai kara. Me ta siya? A tamfofi na 78,000. To yanzu ya kika ji da akamata? Na ji dadi sosai. Allah ya sa hukunta ta. To kai abu mamaki gashi ma mata ake fake alert din kai kuma ka shigo komarta. Wallahi ta. Kuma ga ka haddage mu amma kai ya haka to me ya faru? Wallahi to dai ni da daddare ina shago na. Mama ji kai fada da karfi ka kai ina shago har na rufe sai ta zo ta same ni tace tana son a tamfofi. Sai na bude mata shago da naje sai ta zaba tamfofi guda 4 sai ta dauka sai ta ce transfer za ta yi sai na ce to ba damuwa muna karbar transfer sai ta mun transfer sai ta siya a tamfofin guda 4 gaba daya abin da ya kama kudin 57,000 sai ta mun transfer muka jira ba mu ga alert ba sai ta ce ita dai ta tura sai na ce to in an dauka to an ya tsaya ma kai tukunna nawa ne kayan nawa ta siya gaba daya kayan 57,000 an ya ma ba riba ta kara ma da yawa kaga arha kawai kai da alert ba ustazu ba riba ta kara mun ba haka kudin sai to alhamdulillah nawa ne kudin naka 57,000 to alhamdulillah kamar yadda kuka ga yanzu fa mutane da yawa sun samu labari wanda mun ji ma an ce suna kan hanyar banfai to ita dai tana hannun mu kuma ga ta dai commissioner yan sanda ya bada umarni da zara an kammala bincike iya waɗanda muka tattara da hakkin su zamu gurfanar da ita a gaban kotu domin a musu hukunci saboda haka al'umma sai ana kula sosai da irin waɗannan macuta wanda suke zaluntar mutane haka kawai ka tara dan jarinka ka zo su yi siyayya wai su ce ga Allah su nuna maka awaya wannan ba daidai bane a ƙara kula sosai a ƙara kiyayewa ubangiji Allah ya kare mu